Dan auta. Yau to baban naka ma an kawo masa dan wake ya kici. Kai me da aka ci mai gida? Allah ya yi maka haukan nan. Ka duba a haukan nan mai gida da abin arziki kake yanzu nawa. Kai Allah shi ya irin mutanen arziki da suka dinga aiko mana kuɗi. Wai wa na gai. Da ka ci dan waken? Mai gida? Uwar ɗan wake zan ci. Na ce uwar ɗan wake zan ci. Allah ba da haƙuri nan. Allah ka. Ya ci ubansa ɗan waken. Ɗan waken ya ci ubansa wannan ƙirƙiro ɗan wake ma ya ci ubansa. Wanda ya haɗa ɗan waken da kayan ɗan waken da kwaɓan ɗan waken da tukunyar ɗan waken da ruwan ɗan waken da abin samun ɗan waken da kwanan da aka zubo ɗan waken da yaji. Oh Allah ka asiri duka jama'a sun samu zagi saboda Allah da Annabi ka duba duk dinyan nan naka da ake yi amma dan uwanka mai kwano yana cikin guri bai zo ba saboda irin haka ka tafi yayan ka rabano yana nan yana fata sun to bai rike mata ba ma masifa Allah ya yi mana masifa a'a ku ne a tafe su wanzu ma'ancin na nace kun tuban suka ta kore nace kun tuban na ga kutuban bura uban dan kutuban bura uban ku a kuke sallama kutuban bura Allah ba ku hawo ku kun san ba ne wai yanzu billahi dan kutuban uban ku a kuke sallama dan bura uban ku wa kuke sallama dan kun san hali da man hali bauka ta kantar da hali wa yake wa sallama ku hakuri aikin sarka ban ya hauka haka yake ka ba ku ake wa sallama dan uban ku dan da uban ku kuke sallama dan uban ku dan wa kai ne mai zaran wai kun wai dan ba ni ne uban ku ba kace ba ni ne uban ku dan uban ku ka duniyan nan gaba shi jiwa madina waye gaban ba ni ba dan ku tuban uban ku ba wani da gaba duniya sai ni dan uban ku anan dai anan dai sai ni dan uban ku wato ka ta kore abinda za a yi addu'a za ka yi masa sannan haji mai gida wanzan ne to wanzan ne wanzan Allah sarki wanzan na to madalla na gode fa wanzan na gode fa dan kuma bura ubanka na gode dan bura uba shege na gode menene ne ka tu bura ubanka ka tu barka na gode shege dan iska Allah ya tsine mu Allah ya tsine mu amin ha ya tsine ma dai ka dan iska ya tsine ma dai ina zuwa amu dan ubanka mai kake yi ne amu sarkin garin kake so ba yau na soki amin Allah ba shi abu ka ta kore tashi mutum Allah ya sauke Allah ya bashi lafiya amin Allah ya baiwa uwar ku sauki Allah ya bashi lafiya Allah ya baiwa uwar ku sauki Allah ba Allah ya baiwa uwar ku sauki dan uwar ku shegu yan iska domin wannan dan uban ku ibada kike dan uban ku Ali ko ya wanke ma ka ta kore na daina faɗa hai da ce Allah ya tsine wanda yake anya ki hakuri dan uwa ku an ce bai wannan lada kike samu wallahi ni ko ya warke da uwa ka ce take raba lada Allah ya baka lafiya kace lada uwa ka ce take raba lada nace ka uwaka sai na zo yi ma gyaran fuska ka gyara uwaka ka tuba bura ubanka daman irin wannan maganan dan haka ma yana Alhaji Adam Ewa ya ce min shi da ai zaman aure ban na faɗa ni ko rufe ni zaka yi da duka wallahi ba ni sai ma san tsine miki shege ya tsinan yayin Allah tsine na gode mai gida Allah ka sauki da ta zo ka shiga da dan waken nan kaji Allah ya rufa asiri kaga irin abun mutum da yau kai je ka Allah kan jin ka shegu kai